Okay, ƴan mata. Na'am. Magana da muka yi da kwanaki da ke akan abin nan. So kin sarai yanzu yayi wani abu yayi wahala. Sosai. Yawa. Magana tafiya na America. Let's go. Sai jibi in Allah kai mu. Zan tafi America insha Allah jibi. Kuma idan na je America zan so miki diamond gold nan blend 30 baby na. Masha Allah na ji daɗi wallahi. Yawa baby na. Masha Allah. Don ki sa ki haƙi ko a garin nan. Na ji daɗi. Yawa baby na. So calm down kai kake da mu. Yanzu dai abin da zai faru mu je shagon drinks sai miki duk abin da kike so daga naira 1 zuwa naira 10,000. Bismillah mu je ko baby. Shoemaker. Naam. Awaisu? Baka gane ni ba? Wrong number. Wrong number kuma? Wrong number sosai ma kuwa. Na bi wrong number da gudu. Ku da irin ku ne 'yan ƙarya to Allah ya tona maka asiri.